sai da nace kake dauka kika dauka. Ban gane ka in dauka ba to laifi na ne ko laifin ka? Banda kudin rago. Ban gane baka da kudin rago ba. Da kin dauka banda kudin rago. Ai dole sai ka siya ragon nan kaman ka'ida ne sai ka siya. Yara bakwai zaki haifa ba kira hankali. Yara bakwai na kudin rago. Kai rago ne kawai matsalan ka? Kika ce rago ne kawai matsalan ka? Yunwa to ki ci abinci ba ai akwai rago abinci a daki. Rago abinci kake so in ci? Ni zan ci maka rago abinci so kake jikina dan ciki na ya mutu? Kika ce so kake dan ciki na ya mutu? Cikin kato ne yayi girma na gani. Ina ban da kudin rago na biya miki ban da kudin rago. To ban 1000. Kika ce ban 1000. Zikiri ki kowa masallaci to. A ta wurin ce ki je masallaci uban me zaki a masallaci? Ban me zaki a masallaci kin je kin yi ciki alquran ba. Sai da ba ruwa. Ba za ba ruwan ka ba to ba naka bane? Kika ce naka ne ai cikin. Abinci. Na ban miki fa. Ni kana sa min ciwon kai kullum. Ni wallahi ban da kudin rago na biya miki ban da kudin rago. Ban da kudin rago. Ba dan Allah dan Annabi imagine fa kana zaune da mutum ya ce wani bai da kudin rago sai ka ce ba dan shi na dauka cikin sa ba. Ha ba.